kazami kaskataccen dan daudu kaskaraba jini da kai da bakinka kace min ana cinka kuma ni kake expect in yi fada da kai da bakinka fa ka gaya mini ka sani na sani ka san me yasa for all this why ban kula ka ba saboda wallahi na rena ka kuma kai kazami ne kuma ba aji na bane ba girma na bane kyankyani kake bani ka dube skin ɗinka shi yasa nake kula ka kuma har duniya ta nade bijahin rasulullah ba zan kula ka ba saboda kai da bakinka ka faɗa nayi maka halacci na maka riga da wando ba za ka iya ka ci min mutunci ba wannan abin da kake kuma waye turo ka faɗa da aljani babu riba babu laifin tsaye babu na zaune ni idan ka ce za ka yi da ni ba da ni za ka yi ba Allah na ne zai ci uwarka banda lokacinka dukkan ku musamman kai ka zamun dan daudun nan zafin rashin mu'amala ne yake damun ka a kaina kuma ni Sayyada Sadiya Haruna na faɗa na fita a sabgan karuwar yan daudu har haufa jama'a ina so ku bi wannan account mai suna gaskiya zalla ku ji abin da wannan kaskataccen kazamin dan daudun yana faɗa idan ya cancanta in yi faɗa da shi sai ku zo ku rubuta min a comment section in ya cancanta in ba wa banza ajiyan shi ma sai ku gaya min sha Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutanen tukuru fatan kuna lafiya dan Allah dan annabi duk wanda ta san ina jin yaunin ta amaci ko namiji kai kira ne ce in bari dan Allah in ba so bane kake kace ko na ma tsara ko wani abu kar ku ci in bari dan bana ta bari ba za ta san ta tabo tsuriyar dodo mai infection wanda bakin ta wadi tace tana da shi an sa mata cikin da na cire ke da kika kashe mutum to tsaki kin ce da bakina na ce miki ana nema na to ki huddo bo in ci ga in gurin da ce miki ana nema na farko kenan na biyu jama'ar take ta ina shishige mata tsakaninku da Allah da Annabi in na shiga garin Kano wa ake gani a hotel ta zo guri na so ɗaya na je gidanki so ɗaya tak duk lokacin da ta zo guri na in ba sai ta kwana ba yanzu ne dare ne ko ubangiji ya Allah saka in kwana lahiya dare da ta zo guri na sai ta kwana dare ne yanzu aiki ya min yawa saboda ke ba aiki ba ke yi amma gobe za ki gane baki da wayo karuwa tsohuwa mai ciwon sanyi ke san aiki ya min yawa ke ce bikka aiki ni yanzu ka aiki nake tukuru na rantsi da girman Allah in ba dan haka ba da lafi nake hawa amma sai goban Allah ya kai mu tsohuwa mai ciwon sanyi mara aji kazama na rantsi da izyi sattuna Qur'ani saboda zai daki na tana wari take zuwa kuma sai ta kwan dan izyi sattuna baki da capacity ko kadan babu capacity kowa iya gushinki zan ka karshen ki dan me cin kwanki wai ina labarin wannan cikin wanda ina Saudiya ina labarin cikin wanda ina Saudiya ni na waka cikin ki dan ubanki ina labarin cikin ki da nazo kika ce min zan ta cikin da a ke sai da Saudiya ne Allah shirye kika ce to shikenan a bar zancan wannan ina labarin kika ni gobe na kawo su kazama mai zub da ciki mai kashe mutane el shan jini karuwa el madugo duka sai goban Allah kai mu da wanda kika cin a gabana da wanda ta cikin a gabana take san kawo bai zina da mijin tarbatta